Okay, ga kuma na Fulani wanda mun fi sanin su da yan ta'adda ga nasu nan. Today, Fulani head leader of Benue State have been unalive after attending a peace meeting in one particular village, which is Okudu in Otukotokpo local government. That's where it happened. Okay, now, in kun ji mutum Fulani ya ce muku ya ce wato innocent people wanda ba su ci ba su gani ba su ne gaji a kama su a kashe su da sunan wai ana rama ko an kashe musu sarki abun kenan, because I don't understand the kind of message this man is passing. To ta yaya kai zaka gane message da yana passing bayan kai ka rige ka yi son kai tun farkon magananka? Na farko ka ce magayan nan dan ta'adda, ka ce Fulani yan ta'adda. Bari in gaya muku wani abu guda ɗaya. Ko da a ce dukkan Fulanin duniya yan ta'adda ne, mutum ɗaya ne wanda ba ɗan ta'adda ba ciki, idan ka yi jam'i ka ce Fulani yan ta'adda ne, wallahi ka shiga hakkin guda ɗayan nan. In kai ka sani ba dukkan Fulani bane suna rikici, ba dukkan Fulani bane suna ta'addanci. Fulani su da kansu ma victims ne, because videos da yawa na sha gani wanda Fulani ma ana kakkama su, ana kidnapping ɗinsu. Wani kidnapper da aka kama shi ma da kanshi yana confessing ma sun kama Fulani an karɓa kuɗi a kansu. Na biyu kuma maganar mutumin nan, kai kana da son kai matsalan da kai Dark Peter. Ka ce mutumin nan ya je mitin da yan ta'adda. Mutumin nan DPO ne ya kira shi suka je mitin. Mitin suka je a cikin local government, suka je mitin. Ka zo ka ce kuma mitin ɗin an je yin sulhu da yan ta'adda. Ka ce shi ɗan ta'adda. Ka ce ya je yin sulhu da yan ta'adda. Kai kanka ba ka da focus ma kwata-kwata. Ta yaya mutumin da ɗan ta'adda kuma zai je sulhu da yan ta'adda? Ni ba na ma lissafin ka cikin masu hankali, ga kanan kamar mutum da yana da ɗan sense. So ka ce ɗan ta'adda ne ya je sulhu kuma da yan ta'adda sun kashe shi. Gayan nan yayi yana nuna jimamin shi. Ka ce ka fara fassara din da yayi din, shikenan ka fara fassara. Kuma this guy Ibrahim is one of the peaceful Fulani I know. Ka je ka fara fassara cewa za su kashe innocent mutane, za su waye kudin innocent mutane nawa kuka kashe a Jos? Mahaukacin ɗan iska kawai.